kaga wannan karma yanzu kaga yanzu yadda ake shirin World War 3 din nan ka a zo Najeriya a tattare ta a mai ta Niger. Ba ai kasa bace? Mana te ka ba da mutanen mu ba ai. To kai so Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake dawowa a cikin wannan shiri na mai farin jini mai suna Makauniyar soyayya. Kamar yadda kuka sani lokaci bayan lokaci mukan hada masoya wanda suka hada online suka fara dating sati ɗaya ko biyu zo su ga juna, mu ga sun ma juna ko basu ma juna ba. To yau ma dai gashi mun kawo wasu wanda kuke ganin su a bayana, ɗaya yar Kaduna, ɗaya kuma ɗan Kano, ya taso tun daga Kano saboda ya samu match ɗin shi, sun kai sati biyu yanzu suna soyayya online. Bari mu ji sunayensu daga bakin su. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ni ka dan daga murya. Ok, sunana Abdullahi mai Kano. Abdullahi mai Kano. Kai mai Kano ma ake cewa gaba daya. Gaba daya ba? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Menene sunanki? Sunana Aisha. To, malama Aisha ga Abdullahi mai Kano. Abdullahi mai Kano ga Aisha. Ku ne kuke chat sati 1 zuwa 2 da ya wuce. So, yanzu abin da nake so in sani, mukan fara muka ga dama da namiji, muka ga dama da mace. Amma yau bari mu fara da mace. Aisha ga mai Kano, yau kin ganshi a fili. To, me review din shi? Ya miki? Kai. Bai mun ba. Me yasa bai miki ba? Gaba ɗaya ma ni bai mun ba tun da na gan shi. To za ki iya gaya mana dalilai ɗaya haka ko biyu da yasa bai miki ba? Dalilin da yasa kawai baya ɗaya daga cikin irin namijin da nake so. To ke kamar kalan namijin ke so? Wannan dai yana zuciyanki. Yana zuciya. Yan kallo ba su sani ba. Yawwa in na gan shi ya mun zai iya faɗa ya mun. Kika sani ko a cikin yan kallo in kika ga in kika yi abin describing match din da kike so, kalan saurayin da kike so a samu wani daga cikin yan kallo ya ce yana son. A gaskiya. To bari mu dawo kan sha Malam Abdullahi. Ga Aisha ta maka ko bata mama? Ai Aisha nan dai to. Ka san idan zan yi rating dinta a over 10 zan iya cewa look at her very well ga. To zan iya bata irin 3 over 10 din nan dai haka. 3 over 10 amma ta mako bata ma ba ni na ce maka 3 over 10 na ga is a poor review amma goma mutane su gane ta mako bata ma ba saboda muna so mu ji dalilin ka bayan amsan ka. Akwai red light bata ma ba. Red light me yasa bata ma ba? Ka san to gashi nan dai zan ce kaga wannan karma yanzu kaga yanzu yadda ake shirin World War 3 din nan ka a zo Najeriya a tattare ta a mai ta Niger. Ba ai kasa bace? Mana te ka ba da mutanen mu ba ai. To kai so da ba ka iya binta har Niger din ba? A ba zan ce Niger ba, idan ma dai a ce irin Europe din nan ne yawa to zan iya zuwa. Ki da ba ai Niger ba ai Najeriya bace? Ba ni kasa ce kuwa. To na ji ce miki yar Niger. Kasa na fishi ma zama yar kasa. Kai to kai wani alama ka gani a tare ita kace yar Niger? Kana ganin ta ina irin wannan dan maradin nan ne ake ce musu ko ina da su take gaba fa yanzu wannan hadin zamu cikin saharan nan ga ku duka farari amma yanzu wannan hadin zamu iya cewa ba match bane kenan. Ita ta ce baka mata ba kai ka ce bata ma ba. Ko dai a ƙara ba ku dan lokaci irin sati 1 ko 2 saboda ku ƙara tattauna da juna a ga ku ƙara dawa na ke ki riga kin yanke hukunci. Na riga na yanke bai mun ba. Kai yanzu za ta nuna katin dan kasanta nan Najeriya za ka iya soyayya da ita? A'a ai ko ta nuna min katin dan kasa ai ni da zan samu ma ban Najeriyan so nake ai. Amma ni na ga mata da yawa suna son fari mai gemu irin shi wannan gashi kuma wannan gemun mai ne. Ana ba gemun shi bane, gemun mai ne ka gani. A'a ni ba sai na ja ba amma ta ce na mai ne ta ake gani. Yaro ne ka san ni ban san yara. A'a ya yaro. Shekaran ka nawa da Allah? Shekaran ka nawa? Shekara na just 25 ko? Kefa? Shekara na 20. To yanzu shekara 25 ne yaro? Wallahi ya min yaro. Bari dai in yi shiru. Ba zai kai labari ba. To shikenan ta ce ba kai labari ba. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu kamar yadda kuka gani wannan na yau ya zama ba match ba saboda shi ya ce bata mai ba ita ma ta ce bai mata ba. So muna fatan dukan su in muka samu sababbi ko za su samu mace a cikin su, shi ya samu mace irin wace yake so ita ma ta samu mace namiji irin wanda take so. Anan muka kawo ƙarshen wannan kuma mun gode ku ci gaba da kallon mu.